Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan rana. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne dan takaice kawai akan darasin rayuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa musulmi, rayuwa ta mu kamar inuwa ce da take wucewa cikin sauri. Kowane numfashin da muke saukewa yana rage mana nisan tafiyar da za mu yi zuwa lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwarka. Ka yi amfani da lokacinka kafin ka shagaltu. Mutum yana rayuwa kamar ba zai mutu ba, yana tara dukiya kamar zai zauna da ita har abada. Alhali kuwa kowane dare ana karanto masa sabon shafi na ƙaddara. Idan mala'iku suka zo da sunanka a jerin waɗanda za su bar duniya, babu wanda zai iya ɗaga ƙafa ya cece ka. Ba iyaye, ba mata, ba yara, ba dukiya. Wallahi duniya kamar kasuwa ce. Ana shiga a yi siye da sayarwa sai a tashi a bar wurin. Wanda ya sayi nagarta zai amfana, wanda ya ɓata lokaci da zunubi kuwa zai yi nadama. Ka tambayi kanka yau, idan aka kira sunanka gobe a duniya ta ƙare maka, me za ka kai lahira? Shin sallah naka na tsaye ne? Shin ka bar ribar da Allah ya haramta? Shin ka guji giba da ƙazafi? Shin kana taimakon marayu da matalauta? Idan amsar ka ce, ka yi godiya ga Allah. Idan kuwa a'a ce, to yau ka tuba kafin ka zama cikin masu cewa, ya Allah ka mayar da ni duniya zan aikata alheri. Amma ba za a dawo da kai ba. Rayuwa ba ta da tabbas, mutuwa ba ta da sanarwa, lahira ba ta da sauƙi. Ku tuna duk wanda ya tafi ya bar duniya, ya bar gida, ya bar suna, sai dai ayyukansa ne kaɗai suke tare da shi a kabari, wa'annan ma na alkhairi. Allah ya sa mu kasance cikin waɗanda za su yi ƙarshe da kalmar shahada, kuma Allah ya sa mu haɗu a aljanna firdausi. Allah ya ba mu ikon yin kyawawan ayyuka ba munana ba. Allah ya tsare mu daga sharrin shaidan. Idan wannan wa'azi ya amfane ka, min subscribe a wannan channel mai suna Duniya da Lahira TV. Wassalamu alaikum, na gode.